maya a gaskiya akwai abin da nake so fa dani tunda mun riga mun ga wannan tare ya kamata a ce mun kishin rasa bannin da kike kamar yan ban gane ba saboda na ga zakatan su shafa na so ma sha kake Umar ka daina serious ba wasa nake ka gaskiya nake ban dauke abotan mu a matsayin soyayya ba na dauke ka a matsayin aboki ne kai hakuri ina da wanda zan aure amini ya ta Kina da kyau da wushiriya kin huce dole ne